ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasulun gaya bala na duje abide tsini duke gida fili in duniyar amfur na wada bala in duniyar to jaddid al ahd al ilahi adun al alai kun ya zuba gozo gozo na mara bari in duniyar wa to bayyana lin nas amfur bayyana duniyar risalatullahi ilaihim risala alai wa ta alai mun ga awala zero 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 karani bayyana duniyar kuman dai na gane mun duna dai يا أهل الكتاب يا كتاب قد جاءكم نير إسنا حيا رسولنا كم غير من نير إسنا محمد صلى الله عليه وسلم يبين لكم نير بينزين على فترة دينا رسل من غير كم تنا ومن غير مولا كم تنا سرين بساق على الأرض لدنا هذه كمان دي من كم غير كيرو بينزين بينزين يا ونجب اللوين أن تقولوا ونجبشا ما جانا دير إسيا من بشير الوشر مدنا الوشر دين ما إسيا wala na dirin daftimi mai akonno kone da rizuma isi ade wanda gullu ina ga isna ko kada ayyaw ja ko ne ya rizuma bashirun almutir dana wa rizuma bi isna wa nadir kone da daftimi isna wallahu ala da ala kulli shay'in abiyu za qadirun bi rahmatuhu amma wala qad walakin an shana ne buri buri ngi ya ala alanye qurunan jami karna karna ne karna karna ne ji fa da tawala alaihim sajruku zara akuru kuma dai ko ga ta durgana durgare zawon yayi ji sana wa ma kunta sawiyan fi ahli madyana wato kuma ina ne wa ma kunta ya muhammad sallallahu alaihi wasallam walli ne sawiyan kandama ya ahli madyana kunti madyana nan da jari da dana karun jari da bicari ne nan sai wala na mai ga ya jari mu'min da dana nan shi ne gullame na jari da dana to ni biyar walli ne wa ne musa yake dunya kanuma zarman kanuma ne ya masana su haji wa ya dinna har yimin ma da yero biro ya ne jiranje na falnya zuke da wasoro di awro ji di me na ri be wa kuma kun da muqiman ni kan da ma wallime na jari tire kan da ma wallime suro burni ma yana da ma da ko har yimin tabra alaihim ayatan ayatan sayro karani amma do kuma ni ro sa no ya ni suro kan da ma wallime ya da mariya tato do kara je mu alaihim da ayatan ayatan walakin ya kunna mursilin annaman tukuratu yukunati nyandu kunati qura'a hawati madanyar jaya.